Barka dai mai girma gwamna. An ce kana nima na. Sai ka gode wa Allah. Ai to dama kullum ni a cikin gode wa Allah nake. Kawai dai ban san Baka san me ba? to ban san dalilin da yasa ka sa aka kira ni ba. Rabo ni. Rabo kamar ya. Ai to ni bana bukatan komai daga gare ka. Zan iya san dalili. Dalili shine saboda tunda ka ci zaben nan babu wani aiki da kai wa mutane. Banda ƙara farashin kaya da musguna wa mutane da kake yi. To ni gaskiya wannan shine dalilin da yasa ma ni bana son ka. Ko? Kwarai kuwa. To, na ji ka. Saboda haka in kana so in bi ka kawai kai aiki wa mutane. Idan za ka yi min magana, ka yi min magana. Ai to maganan kenan nake ma. Ka manta irin alƙawurkan da ka ɗauka ne na cewa za ka yi wa mutane aiki kafin ka ci zaɓe? Ai ƙarya ne. Ƙarya kamar ya. Kana nufin dukkanin alƙawarin da ka ɗauka na cewa za ka yi wa mutane aiki kafin ka ci zaɓe ƙarya ne kenan? Aiki fa za a yi aiki. To me yasa har yanzu ba a yi aikin ba? Amma wallahi ba yanzu ba. Saboda me? Sai sun jira. Kamar ya sai sun jira. Sai na cika aljihuna tab yadda na yi zubin nan na adashi sai na kwasa. Iye, ka ce me? Sai na cika aljihuna tab yadda na yi zubin nan na adashi sai na kwasa. Sai ka yi me? Adashi sai na kwasa. Tabɗi. Amma don me yasa kake haka? Ba kuɗin muka sa ba, muka siyi kujerar. Kana nufin dama ba kai ka ci zaɓen ba murɗiya kai kenan? Gaskiya kai mugu ne, kuma wallahi ina mai tabbatar ma. A dakata tukun. Kamar ya dakata. PA. PA? Waye kuma PA? Ina ruwan shi a cikin maganar da muke yi. Wannan naka ne. Nawa ne kuma? To me a ciki? Ka san dai ba zan tattara tsimmo kara in saka a cikin jaka in ce a baka ba ko? To ai ni ma ban san me a ciki ba. Ka sani mana. A'a gaskiya ni ban sani ba. In zaka faɗa min kawai ka faɗa min. Ne. Allah ya sauke na karbi kuɗin ka. Zan iya san dalili. Idan na karbi kuɗin ka ai tamkar cin hanci kenan na karba. Kai, Ya dai? Ya aka yi? ya za a yi ma kyauta ka nuna baka so? To kai ina ruwanka a ciki? Saboda haka ni ba zan karbi kuɗin ka ba. Ka ga ma tafiya ta. Ka bar shi. Yaro ne ƙarami. Kana zaune za ka gan shi a nan. Amma yallaɓai na ce nawa ne kuɗin? Na ɗauka kai waye ne za ka iya fahimta yaren da nema. Ai to yallaɓai da ne ban fahimce ka ba, amma yanzu na fahimce ka. Kawai ina so na san nawa ne kuɗin ne. Naira miliyan 30. Iye? Miliyan nawa ne? Naira miliyan 30. Kuma yallaɓai kashi ne za a bani ko transfer? Cash. Tabdi, ai wallahi yallaɓai kayi namijin kokari. Irin wannan aiki da kai a gari haka? Ai ni yanzu ina tare da kai wallahi, ina bayan ka. Magana kenan. Kuma wallahi yallaɓai babu wanda ya isa ya ce baka yi aiki ba.